ba ki so da amana ki ce bugun lumfashi. Na shiga sosilar TikTok na sami ƴaƴar baiwa bi na fasu na ta faɗi zara ce san kowa. Jirgin masoya ka tsaya ka kai ni gun mai suna, garin masoyi bai nisa a nesa ne ko a kusa. Duka inda kike ni zan je, cikin gari ko a riga. Sardauna na hau hanyar neman cikin burina, inda raina da rabo zan samu tudun dafawa. Kyawun hali ladabin ki shi yasa nake kaunar ki, na bincika 'yan mata wallahi babu kamar ki. Kina da tsoron Allah bi na fa'il makaranta, me kya karakin sallah ke kin kula da zamunta. Zahra uba ki da ke ta kyauta kina wa kowa. Salwa ke ce kowa, faradi ya san kowa, da mana uwal albarka kasuwa kin tattara kowa. Ina fa banni da kowa, tabo ki dauken kewa. A dandali aka taɗi, filani su suke shaɗi, samun masoyi da daɗi, Sardauna ina yin zumuɗi. Fatima Zahra zan gaida ki, tauraruwa san kowa, Sardauna na kaunar ki, yayar da nake yar baiwa. Kina da kyawun fuska mai kyan diri san kowa, Sardauna na kaunar ki, to kar ki sa shi a rana.